Wannan mining da zan gabatar muku shi kamar tsira da bayin yake. Da yawan 'yan baiwa sun san tsira, sun san bayin ana amfana. So wannan bidiyo zan koya muku yadda za ku yi rijista a wannan mining ɗin nan mai suna Unish. Kawai abun da za ka yi don ganin cewa ka fara wannan mining, ka danna subscribe a YouTube channel ɗin nan, don ka zo ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbi da zarar na ɗaura. To da fari zan ajiye muku link a description na wannan bidiyo da kuke kallo. After na ajiye muku link, za ku danna kan link ɗin inda zai kawo ku waje kamar haka. Zai ba ku dama ku yi sign up kamar yadda kuke gani. Za ka sa email naka ne. So kun ga na saka email nawa, na danna sign up. Kuna gani ba? Na danna sun ce ba za su tabbatar ni robot ne ko mutum. To zan ja wannan abu in ajiye shi daidai inda aka ce na ajiye shi. Kun ga ya ga nuna mun cewa ya yi successful, kuma sun gaya mun cewa email ɗin nan already na riga da na buɗe da shi. So yanzu ni login zan yi kamar yadda kuke gani. Zan sa email nawa da password nawa, kawai na yi login nashi. So after I login nashi, zan je in nuna muku yadda za ku yi mining ɗin dalla-dalla. Kuna gani ko? Haka za ku yi. Kuna ga ina sa password nawa ne wannan. Daga nan zan sake ja wannan in kai shi inda yake, inda suke so in ajiye shi. Gashi na yi dropping nashi, sun ce ya yi successfully. So sun ce na yi saving nashi, na yi saving nashi. Kun gani? Wannan shine ainihin app ɗin na wannan mining. So a wurin nan kun ga akwai tax da za ku iya shinyewa ga sunan. Za ku shinye tax ɗin nan ne. So daga baya za ku ja zuwa ƙasa, za ku ga inda aka rubuta inda za ka danna ka fara mining naka. Kun gani? After 24 hours sai ka dawo ka danna. Kar mu yi wasa da mining ɗin nan, amma ina mai roƙonku da ku danna mun subscribe, kana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbi da zarar mun ɗaura.